Ah, nace a raba ni da ke sai mutuwa kanai ganewa, zuciyata ce ta yi faɗi baki ya furtawa. Nace ko da yau ne zan mutuwa kake shaidawa, dan na tafi sosai na zauce sanki ban daina. Wasu na mini kallon wawa ne wai na rudewa, dan bana ji san bani gani sanki ne abukawa. Ga wata alfarma ki mini in min yau saba, har ba uku kan rake furta kalma ce ta rabewa. Ni na riga na kama akan ki gane zan iya komai, ke kaɗai na baiwa yarda sanki nake so in zama jarmai. Washin wa za ya taɓa ki a take a gunnan yanzu na farmai. Yardar Allah ta fi ta kowa sai ba ta gane mini hanya ba wata ke kaɗai na yawa fata. Muraya a tara har mutuwa shine manufata, ni har yanzu na gaza gane sanki ina ya sabota. Da na ganki sai shauki ya zo ya mini rumfa, samsam ba misali na farin cikin nan na yafa. Ko da janta ne ya karni batun ki na sani zufa. Ce ina ma ina a ce zuciya ana ba masoyi, da zan baki tawo ki ɗauka don ki bar wani shayi. Ne miki mallakin abin da yake ciki don kina yi, na baki rai da rayuwa ko da ko zanyo macewa. Ya san na bayyana shaida sanki yayo kafewa, ya rike zuciya da ruhi bai batun yayi gusawa. Da na yi yunkurin na bar kisa in ji san ban iyawa, domin sanki ya zama ciwo a garin ba musawa. Samu naki ne warka ki jiki warkewa.